taku ce. Turƙashi wani aiki sai manya, yaro in baka iyawa ba mu guri. Yau dai kalaman soyayya sun ga ta kansu, domin kuwa ga brekan waka, ga auta MG boy, sannan kuma ga Garzali Miko. Ƙara ƙaƙa wayya za ta karke ne. Mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha. A yau tashar ta yi linkaya, ta yi nutso, ta zakulo muku wasu waƙoƙi fitattu wanda aka fitar da kalaman soyayya zafafa a cikinsu. Kuma yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baje kolin waɗannan waƙoƙi ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana wata waƙa ce aka zubar da tsantsan kalaman soyayya a cikinta. Kowa ya sani babu wani nuku-nuku, babatun ɓoye-ɓoye, mawaƙan dai gwanaye ne wajen tsara da rera kalamai irin na soyayya. To masu sauraronmu sai ku karkaɗe kunnuwanku domin jin waɗannan waƙoƙi ɗaya bayan ɗaya. Waƙar mu ta farko ita ce waƙar Garzali Miko mai taken Baby. Bato da bato sunan su na jinsi ne, tantama da zato na yarda da sirri ne, marmara da mariya kirfa ni kisaya ne, hajijiya da jiri karkiyar da su kada ne, kirgo kyauta kin bani na karba rabiya. To madalla, kun dai ji yadda mawakin ya zubar da kalaman soyayya a cikin wakar tasa mai taken Baby. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsallaka kan ɗaya mawakin namu wato Hamisu Breaker domin jin shi a cikin wakar nan tashi mai taken Sai da ke. Gana baki raina da zuciya, me kike so na ki miki zakiya, yau da ke gobe na shaida jiya, kin gana zam kamar mara lafiya. To kun ji dai yadda mawakin shi ma ya zubar da nashi kalaman soyayya. Yanzu kuma kai tsaye za mu tsallaka ɗayan namu gwanin wato auta MG boy. Shi ma auta MG boy kwarai ya zub da kalaman soyayya a cikin waƙar tasa mai suna A Bar Sona. Ina yanki sirrin da ke cikin raina ne na fitar, ina son kiya a zuciyata zaɓi ke ce na tsayar. Ana ta ruwa da iska ya kuma ke ce mafakar, ja na maje zan miki koda kai na ne za ki siyar. Me kika bani so zan yi bayani kije, babu kamar ki a zuciya sai na abu ya kirje. To madalla, kun dai ji mawakan namu. To wai a cikin waɗannan waƙoƙi wata waƙa ce tafi burge ka? Wanda mawaki ne ya fi tsara kalamai irin na soyayya a cikin wakar tasa? Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Duka a nan shirin na mai zo ƙarshe, sai dai idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like, domin hakan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shirye makamantan wannan. Sannan kada ki manta ku danna mana subscribe domin kasancewa da tashar a kowane lokaci. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a rinka sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Bisalam, mu huta lafiya. Subscribe da alamun ƙararrawa da a cikin Damagari TV. Damagari TV taku ce.